shi ta je wurin matsa fa'ar na ta je wurin matsa fa'ar na su ba wa kare abinci ya ci a sa magani a cikin abincin kare yana cin abincin zai amai sai a tara man a busar da aman a kashe karan a cire hantan what you call zuciyan karan a hada a busar a daka a yi a zuyi magani a zuba wa miji a cikin kare matar musulma ta ɗebi hailarta ta yi rubutu a yi rubutu a lo a wanki a yi da zoɓo a ba shi ci matar musulma ta sa nama ɗanye al'aura ta sa tuwon da ta yanka loma al'aura ta fitar tana haila a cikin haila za a sa shi a fitar da shi a yi magani a ba wa namiji wani an kashe shi a Maiduguri of recent shi gurjiya zai baki guda bakwai ki haɗe idan kika haɗe gurjiya guda bakwai sai ki tafi gida zai fita a bayan gari za ki tsine a cikin bayan garin sai a nemi jaka mai naguda in aka samu jaka mai naguda tana aihuwa sai a cire mahaifar sai a hada da wannan gurjiyan cikin kashin da shi ake magani a bawo maza su ci matan hausawa matan musulmai da wannan zaki kama miji to rabuwa da imanin ki is the worst of all wallahi muna hol din nan balil insana ala nafsihi basira kowace ta san kanta dai a daki ya relationship din ki da mijinki ya relationship din ki da ƴaƴanki ask yourself wani irin cuta kika masa that is enough reason wallahi dan ban mai da hankali mun dauka wasa ne annabi sallallahu alaihi wasallam da yace da aka isra'i da miraji da shi an ga mata ne suka fi yawa daga cikin al'umma sa jahannama mun dauka wasa ne a cikin mu musulmai yau a ce wai yau ya mace tana ba wa ƴar uwanta sadaki wacce aure ta ƴar lesbian tun da kike a tarihin duniya tun zamanin annaba kin taba ganin an yi auren jinsi da jinsi mun taba gani amma zamanin nan ana yi matar aure ki zama ƴar madugo kina cutan mijinki I had a confession when yayi confession in to me tafiya yayi zai tafi east zai tafi garin iyamarai da tumatir kayan gwari motar sai lalace ta hawan kibo da mota ta lalace ta hawan kibo sai ya ce musu to tunda shi yana garin mota bai yi nisa da Bauchi ba bari ya juya ya dawo kan gobe zai dauko makanikin su su kwana gobe zai dauko kan makanikin da ya saba da motar kawai za su dawo ya ja mota yana dakin uwar gidan shi yana zuwa shiga dakin uwar gida bai ganta ba ya nema ya nema bai ganta ba sai dan sa ya ce ai baban baka nan tana dakin anti ne ya shiga ya gansu right handed matansa guda biyu suna madigo right gidan ko a cikin ta wannan shine cuta da yake bibiyar mu cutan biye biye a cikin biye biyen da zaki shesa kullum muke faɗa